Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu mai suna Shine Tech. Channel ne da aka ƙirƙire shi saboda kawo muku bidiyoyi akan wasu tutorial na yadda za ku dinga yin wasu abubuwa a WhatsApp, Facebook da kuma Instagram da kuma wasu al'amura ɓoyayyu da ba kowa ne ya sani ba da game da wayarmu ta hannu Android kenan ko kuma mu ce smartphone. Yau tutorial ɗin da za mu yi ne akan WhatsApp akan yadda za ka ɓoye status naka ya zama cewa wasu keɓaɓɓun contact ka ware ta ba za su gani ba. Kafin nan ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Yanzu directly za mu tafi cikin WhatsApp ɗinmu ne, inda idan muka tafi sai mu je kan status namu kai tsaye. Yayin da muka je kan status namu sai mu duba daga can sama hannun dama za mu ga wasu ɗigunguna guda uku fare. Idan muka yi clicking a kansu za su buɗe mana wasu option guda biyu, status privacy da kuma setting. Sai mu danna akan status privacy ɗin. Yayin da muka danna zai buɗe mana wani feji wanda a samansa an sa who can see my status update. Na ɗaya aka ce my contact, na biyu aka ce my contact except, na uku aka ce only share with. Na farko my contact shine duk wanda yake da contact ɗinka kake da shi kuke WhatsApp da shi to zai ga status ɗinka. Na biyu kuma aka sa my contact except, a nan ne za ka shiga ka tsame wasu daga cikin contact naka wanda ba za su ga status naka ba. Sai kuma na uku only share with shine wanda za ka zaɓo su keɓaɓɓun mutane wanda da su ne kaɗai za ka iya sharing status naka, su kaɗai za su ga status naka. Yanzu mu je akan na biyu. Yayin da ka shiga zai buɗe ma dukan contact ɗinka waɗanda suke yin WhatsApp. Ga su nan gaba ɗayansu zai buɗe masu. A ciki sai ka zaɓi, za ka ga daga hannun dama akwai wani ɗan zagaye, wani ɗan circle za ka yi a nan da in ka yi clicking a kai wato ka zaɓi mutum kenan kar ya ga status naka. Na farko in muka yi haka kana dannawa za ka ga ya koma ja. Kowanne bayan ka gama dannawa sun koma ja gaba ɗaya, a ƙasa akwai wani circle kore inda a tsakiyarsa an sa good can daga hannun dama sai ka danna shi. Bayan ya gama processing shi kenan waɗanda ka zaɓa ɗin kwata-kwata ba za su taɓa ganin status update naka ba. To sai mu koma na uku shine aka ce only share with. Shi idan ka shige shi zai baka damar ka zaɓi wasu contact ne zaɓaɓɓu waɗanda su ne za ka zaɓa, iya su ne za su ga status update naka, bayan su kuma sauran ba wanda zai gani. Misali yanzu zan iya zaɓen abokanai na guda 10 sai in adana su kaɗai ne za su ga status ɗina. Misali kowanne idan na taɓa shi daga hannun dama za ka ga ya yi kore, ya yi good, ma'ana na yi selecting nashi kenan. Bayan na gama zaɓensa gaba ɗaya sai kuma danna wannan koren circle da yake can ƙasa hannun dama wanda aka sa good a tsakiyarsa. To na riga na gama zaɓa su kenan. Kawai sai na dawo WhatsApp ɗina na ci gaba da al'amura, na sa status ɗina bani da tsoron cewa wanda bana so ya gani zai gani kawai shi kenan, mu kwana lafiya.